Salamu alaikum. Amin wa alaikum salam. Fitan da abinci na ci. Fitan da abinci na. To. Ina abincin na. Na yi yin wani ke. Abinci kuma. To gashi. Ayyo abincin ba ka ganshi da yawa ne. Assalamu alaikum. Amu alaikum salamatu jakon. To asu. Man dauda. Barka da an wani lafiya. Alhamdulillah. Ya gida ya yara kuma. Alhamdulillah. Masha Allah. Ya yau. Wallahi masha Allah. Ya. Ke tafi da kai. Wallahi Allah dama na ce daurin auren Malam Tanimu. Oh, man Tanimu. Da aka bani aiwun daurin auren. Dan gidan ma da. Masha Allah. Dan wannan sai ya kusan to kenan. Masha Allah. Madalla. Ba ka sanya alheri. Amin. Au da ban faɗa min auren ka zo yi. Insha Allah. To Allah ya taimaka. Amin. Allah ya sa ai. Amin. To ya su Khalid kuma suna duk kalau. Lafiya su kalau. Masha Allah. To sai an jima. To na gode. Shikenan ba komai sai an jima Allah ba mu alheri. To shikenan. To salamatu ki kon abincin. Salamatu yana ka ba komai.